yau idan da a ce an gyara aikin ɗan sanda, a ce ɗan sandan Najeriya yana karɓan albashin da zai kau da kai daga wanda zai ganshi ci mutuncinsa ya bashi naira, don su saboda ka kalli ɗan sandan Najeriya ka ɗauki naira 100 ko 50 ai ka ci mutuncinsa, ai ka bature yake cewa is an insult. Kuma insult in not just to the ba wai kawai ga shi dan sandan ba ga Najeriya a matsayin ƙasa. Ka kalli dan sandan Najeriya da gwamnati ta kashe kuɗi wurin bashi horo da ake ji da shi, duk duniya dan sandan Najeriya ƙwararre ne wurin sanin aikin sa, ka ɗauki naira 100 ka bashi ko 200. Me ya kawo haka? Saboda gwamnatin bata lura da abin da ya kamata a bashi na haƙƙinsa. A yau idan dan sandan Najeriya ya fi karfin abin da zai ci, ya fi karfin kudin makarantar 'ya'yansa, ya fi karfin gidan da zai zauna, ya fi karfin suturar da zai sa, ya fi karfin walwalar shi na yau da kullum, babu wani mai laifi da zai gitta gaban shi ya bar shi ya wuce. Kuma duk bai kawo nan saboda gwamnatin ba ta sake musu abin da ya kamata su samu don su yi ayyukansu. Ya maganar kayan aiki nasu. To ai duk yana daga ciki. Tunda yanzu ba a sabon abu bane ka je ka ofishin 'yan sanda ka kai rahoto na wani abu da ya faru da ake so a fita nan da nan, su ce maka babu kuɗin mai. Ko kuma ma babu mota. Yanzu ba dukkan ofishin 'yan sanda bane a cikin biranen arewacin Najeriya da ke da mota. Wasu lokutan ɗan sanda zaka samu da mashin ɗinsa zai fita ya tafi aiki. Wani lokacin zaka samu in har ya ɗan girma ƙila yana da mota, an kira wani abin da za a yi a wani wuri da motarsa zai tafi. Kaga wannan duk abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce kamar yadda ake gani a Turai. Kamar yanzu kwanakin baya a Dubai aka nuno irin motoci na zamani na irin wannan zamanin da ake ji da su, irin su Lamborghini da menene, su ne motocin da 'yan sandan suke yawo da su, wanda dan sandan ma na tsayawa a gaban ka kawai in ka san cewa ma'aikaci ya tsaya a gaban ka, ba shi buƙatar kai masa wani abu. To irin wa'annan abun ya kamata a ce gwamnati ta cire kuɗaɗe domin nema wa ɗan sandan Najeriya martaba. Sako daga Tanimu Bala Isa. Wannan al'amari na cin hanci da rashawa sai ƙara ci gaba yake yi, ba kunya ba tsoron Allah. Malama Rabi Sabon Gida na cewa mata iyaye ne, amma a ce yau maganan badakala da dukiyan al'umma a yau ba maza ba mata ba. Allah da ya sawaƙe. Shi kuma Malam Abdullahi mai turare cewa yake rashin kama masu cin hanci da rashawa da kuma kin hukunta su ne yasa jami'an gwamnati da sauran masu almundahana ke cin karensu ba babbaka. So nawa ana kama masu laifi irin wannan kuma a bar su tafi lafiya lau. Tijjani Murtala Yola na cewa Shugaba Ahmed Bola Tinubu ya tashi tsaye ya kuma nuna cewa shi gwarzon namiji ne. Ya tabbatar da cewa duk wanda aka kama da irin wannan sata da ake zargin wasu ma'aikatan gwamnati to lallai a hukunta su. Matthew Dogara ya turo sako inda yake cewa dakatar da jami'an gwamnati da Shugaba Ahmed Bola Tinubu ya yi domin bincike alama ne da ke nuna gwamnatin nan a shirye take. Amma fa shugaban ƙasa Tinubu ya shirya ya kuma ɗaura ɗamara na yaƙi da su. Ku ci gaba da turo saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking sannan ku yi sharing.